Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wannan rahoton da ke fitowa yanzu haka daga gidan jaridar Radio Faransa International, cewa ƙasar Saudiya ta ba wa ofishin jakadancin ƙasar Iran da jami'an da ke wannan ofishi da wasu rundunoni da suke wannan ofishin awa 24 su gaggauta fita daga ƙasar Saudiya. Ma'ana dai Saudiya za ta yanke alaƙa musamman da wa'innan jami'ai na ƙasar Iran. Abin da yake faruwa gaskiya yau mu kanmu masoya Iran ta tashi kanmu. Wallahi yanzu haka wani rahoto da nake haɗawa wata ɓarna da ƙasar Iran ko kuma wani aiki, don mun ba ɓarna ne ba, wani aikin Allah da ya sauka na wasu makamai a ƙasar Isra'ila a cikin daren nan yanzu haka. Halin da ake ciki na yi rahoto amma sun isa sakan min shi tun wajen guda 3 ne, amma an ƙi a saki. Amma dai ina sa rai insha Allah zan bi ta wata hanya zan kawo wannan rahoton. Irin dukan wani adadi ne yake ƙaruwa. Sun ce tun da Iran ta fara kai hari ba su taɓa samun matattu ba, mushe da masu rauni irin na harin yau. To dole ya ɗaga wa baƙaƙen yaransu da fararen yaransu masu jallabiya da masu dogayen mayafi, dole ya ɗaga musu hankali, saboda dukan da Iran take wa Isra'ila yau ba na wasa ne ba. Ga gefe-gefe Hezbollah da sauran muƙawame sai duka suke musu na gaske, to dole hankalinsu ya daɗa tashi. To yanzu dai gashi sun ce wa jakadojinsu su gaggauta ficewa daga ƙasa. Abin da ake wa uwar ɗakin su ba sa jin daɗi. Insha Allahu da su yaran da uwar ɗakin gaba ɗaya Allah zai kawo ƙarshen su a kurkusa insha Allahu. 'Yan gwagwarmaya za su yi nasara dukka a kansu insha Allah. Wannan rahoto ne da samu daga shafin X na wannan jami'in ƙasar Amurka. Yake magana akan wannan operation ɗin da suka fara, wanda yau muna kwana 12. Yake cewa to wannan operation ɗin me ya amfanar da Amurkawa da Amurka. Ya ce a cikin wannan operation ɗin da muka fara a kwana 21, ya ce mun cire wa ƙasar Rasha sanction, ma'ana mun cire musu takunkumai da muka sa musu akan sai da man fetur a duniya, wanda wannan shine makamin da muka riƙe wajen karewa innan ƙasashe. Mun cire wa Iran takunkumi na sai da manta. Yanzu duk duniya ta wajen Iran tana neman manta, kuma Iran tana shiga da shi ko ina ta siya. Ya ce me muka cimma riba, duk jirgin da zai wuce ta mashigar Hormuz sai ya ba da dala miliyan 200. sai ya ba da wannan kuɗin haraji ne na in kuna so ku yi hada-hada ku wuce to ku bada, kuma ƙasashe sun yadda za su ba wa Iran. Ya ce me muka cimma buri na a cikin kwanaki kaɗan kasuwa hannun jarin Amurka ta yi asarar dala tiriliyan 1. Mutane sai janye kuɗinsu suke, suna ta guduwa daga harkokin Amurka. Ya ce me muka cimma buri, jirgin da muke takama da shi a duniya F-15 F series ɗin nan jirage ne na zamani wanda Amurka babban takamarta shi ne ta sama shi. Yau gashi ya zama mara amfani, Iran tana ɓaro shi tana nuna duniya gashi tana ɓaro shi. Me muka cimma buri. Ya ci gaba da cewa duk wani base ɗin Amurka da muke takama da shi shine idan mu a gabashin da arewaci da ko ina, yau ya zamo abin farmaki ko ina ci yake da wuta, Iran tana farmaka shi. Me muka cimma buri. Ya ci gaba da cewa an canja Kamna'i da Kamna'i, ma'ana mun kashe Ali Kamna'i an canja Mustapha Kamna'i. Kamna'in dai shi ne gashi dai rijin can din ya iya yiwu, tsarin musulunci shi yake jagoranta, yake cewa to asara ko riba. Allah ya ci gaba da bamu nasara, Allah ya ci gaba da taimakon raunana. Wannan nasarori jama'a mu ci gaba da haƙuri, mu ci gaba da haƙuri da addu'a. Akwai abin da Allah yake so ya fito, shi yasa wannan zuciyoyi na da jarabawa. Wala wani sa'in in muka ɗau wayar muka duba, musamman mu masu bincike, sai dai kawai ka ajiye ta gefe. Wani abin ba za, saboda zuciyoyin da suke tafasa da shiga zulumi da shiga damuwa ya fi wanda shi sai an kawo mai ziji, kai za ka shiga can ka shiga can. Fatan mu shine Allah ya ci gaba da faranta wa ran muminai, ya ci gaba da faranta ran raunana. Masha Allah. Alhamdulillah, rahoton mu na safiyan nan alhamdulillah cikin taimakon Allah tun safa Hezbollah take wa Isra'ila da kwansakwara, musamman a arewacin ƙasar Isra'ila, a kudancin ƙasar Lebanon kenan. Akwai runduna ta sojojin Isra'ila da take sintiri a wannan yankuna domin kai komo da kai wa sojojinsu tallafin
abubuwan da suka shafi yaƙi, a yau da safiyan nan Hezbollah ta tashi mota guda biyu, akwai kwanton ɓauna da tai, waɗannan motocin biyu da sojojin da suke ciki da komai da yake ciki Hezbollah ta babbake shi, ta ƙone shi, aƙalla kowace mota ba a rasa soja 7, dukkansu ta babbake su, ba komai da ya fita, komai ya zama mushe a ciki. Wannan nasara ce babba ga rundunar Hezbollah. Fatanmu shine Allah ya ci gaba da bamu wannan nasarori, Allah kuma ya ci gaba da taimakon raunana. Gaskiya Hezbollah kusan a yau tun safe take hare-hare, musamman yankunan da aka mamaye da ƙasar Lebanon da kuma wanda Isra'ila take yunƙurin mamayewa, ta ajiye troops, ma'ana rundunar sojoji bataliya. To nan bataliyoyin su Hezbollah tsakiyarsa sai dai su ga makami ya dira. To wannan nasara ba ƙarama ce ba, fatanmu shine Allah ya ci gaba da bamu wa'innan nasarori. To alhamdulillah, rahotannin da suke fitowa kamar yadda Al Jazeera take kawo rahoto yanzu, shine ƙasar Iran ta harba wasu missile babban birnin ƙasar Isra'ila, kuma yanzu haka wuta tana ci a wannan babban birni, musamman yankuna da suka shafi wannan yanki. Akwai rahotannin da suke bayyana cewa akwai wasu motoci da aka hara kuma an samu nasarar tarwatsa su, wanda zamu ga bidiyon inda suke ci da wuta. Waɗannan motocin akwai jami'ai na Isra'ila da bayanai ya tabbata cewa akwai inda aka kai hari sun je sun dawo ne. To bayan saukar su Iran ta farmaki waɗannan motoci, kuma muna fatan insha Allahu waɗannan jagorori gaba ɗayansu sun zama mushe. Fatanmu shine Allah ya taimaki raunana, ya ci gaba da bamu nasara. Jazeera sun ka wallafa cewa ar-rasa'ilul iraniya, wasiƙoƙi masu fitowa daga Iran. Putin akkada fi risalatin da Pezeshkian, Putin ya tabbatar ma shugaban ƙasar Iran Mas'ud Pezeshkian anna Moscow satabqi sadiqan wafiyan wa sharikan musikan fi hadhihi al-fatrati as-sa'ba, cewa Moscow tana tare da Iran a matsayin aboki, kuma abokin hulɗa, ɗan uwan tafiya a wannan lokaci mai tsanani, wanda wannan saƙo kaman gargaɗi ne ga ita haramtacciyar ƙasa ta Isra'ila da ƙasashen yamma baki ɗaya, cewa faɗin wannan yana nuna Rasha tana iya ba Iran makamai na kariya sararin samaniya, ko kuma a taimaka mata da kayan yaƙi, ko dai in ma abin ya rincaɓe Rasha da kanta ta shigo. Cewa Rasha tana tsaye bayan Iran ɗin nan babban barazana ce ga ƙasashen yamma, yadda dai wasu jaridu suke ta, ko in ce masu fashin baƙi suke ta bayani akan wannan saƙo na Kremlin zuwa Iran.